shine sai su yi masu wahayi, irin wahayi na shidanci. wa yuzayyinuna lahum al-batil, sai su dinga kawata masu ƙarya abinda ba daidai ba, su yi masu tazyin, su ga abu ne wanda yake mai kyau. wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa yuqabbihuna lahum al-haqqa, sai su rika fata masu gaskiya, su rika munana masu gaskiya, abinda ke gaskiya sai su bannata masu shi, su rika ganin shi ba gaskiya bane. ita kai abinda ke lalatacce shi ke na kwarai, shi kuma na kwaran sai su lalata masu shi. fa yadkhulul hubbul batil fi qulubihim, to sai san ƙarya ya shiga a zuciyarsu. wa yatasharrabuha fi qulubihim wa yatasharrabuha, ko sai zamo zuciyarsu ta zamo tana son wannan ƙarya wanda shedanu suka riga suka kawata masu. fa yas'a fihi sa'yul muhiq fi haqqihi, sai ga mutum na kokari a cikin ƙarya irin kokarin da wanda yake yana da gaskiya a cikin neman haƙƙi, daga tuku kamar da gaske mutum ya kama aikin ƙarya kuma ya daddage, to duka shedan ne ke gargada mutum, shedanu, kuma Allah ne yake ba su iko, saboda tun farko ka saki gaskiya sai Allah ya turo ma gurbin shedanu. in ka kama ƙarya karke ai ta bala'i. bayan surhu bi juhudihi wa yuharibu anhu, za ga mutum yana taimakon ƙarya da ƙoƙarin shi, kuma yana ƙoƙarin kwaɗa akan ƙarya, kuma abin ƙarya ne ba gaskiya ba, amma ya dage. wa yushahidu ahlal haqq, sai ga mutum yana jihadi, yana yaki da faɗa da ma'abuta gaskiya fi sabilil batil, bisa hanya ta ƙarya ta ban. mutumin kan gaskiya yake amma sai ka rika faɗa da shi, kuma kai saboda ka kare ƙarya kake faɗa da shi. wannan duka yana daga gargaɗawa shedanu ne kawai suke ingiza ka akan wannan. malam ce wa hadha kulluhu jaza'un lahu, wannan dukkan shi sakamako ne gare shi, ala tauliyihi min waliyihi, bisa jibintar shi waliyin shi da ya jibinta, wa tauliyihi da aduwihi, da jibintar shi ga maƙiyi, shi ya jibin maƙiyi ya maida shi masoyi, shi yasa Allah mai wannan intiqam. ja'ala lahu alayhi sultan, sai Allah ya sanya ya ba da iko akan shi, ya sanya mashi iko akan shi. mana yace wa illa, idan ba haka ba, falau amana billahi, da a ce yayi imani da Allah, wa tawakkala alaihi, ya dogara ga Allah, lam yakul lahu alaihi sultan, to da shi wannan shaytanin baya da iko akan shi. amma Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata cewa fa idza qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim, sai ce innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu ala rabbihim yatawakkalun. su wannan shedani bai da iko ga masu imani wanda suka dogara ga Allah, da ƙarfin imani da dogaro ga Allah, to shedani bai da iko. duk irin yadda yake ma barazana ba za ka rasa jarabawa ba, amma dai ba zai cin nasara ba, a ce ai ya samu sulta a kan. ko da ya dan samu wasu yan abubuwa a kanka, to ba dai zai kai ka kasa ba, ba zai ci nasara ba. Allah ce inna ma sultanuhu ala allazina yatawallawna, damar shi, ikon shi a ce yayi rinjaye, to ga wanda suka dubance shi ne, wanda suka yarda da shi, to nan ne yake samun cin nasara. amin. to shine innahu laysa ce mama na yanzu da ita na ce innahu laysa lahu sultanun ala allazina amanu ala rabbihim yatawakkalun, inna ma sultanuhu ala allazina yatawallawna wal ladina hum bihi mushrikun, wanda suke da shirka da shi. an gama yana kala da bana da bayan da sanan mun gaba. fala ta'jal alaihim, ay ala haula'i al-kuffar al-musta'jilin bil azab. fala ta'jal alaihim, kada ka gaugauta, ai ala haula'i kuffar, akan wannan kafirai al-musta'jilin bil azab, wanda suke nema a gaugauto da azaba, to kai ka nemi gaugauto wadda ita. inna ma na'uddu lahum adda'i anna lahum ayyaman, suna da wasu kwanuka ma'aduda kididdigaggu wanda an lissahi su, la yataqaddamuna anha
wanda ba su gabatuwa zuwa gare ta a ce kahin su an sauko da azabai, wala ya ta'akharuna, kuma ba za a jinkirta ba in suka zo, ba za a jinkirta musu ba. Ai numahiluhum, muna jinkirta musu ne, wa nahlimu, kuma muna haƙuri anhum daga gare su muddatan, zuwa wani lokaci, li yuraji'u amran lahi. Fa iza lam yaja fihim zalika, dan cewa ko za su koma zuwa ga al'amarin Allah su gyaru. Fa iza lam yaja fihim zalika, idan wannan abu bai yi nasara a kansu ba, da ma'ana ba su samu rabo ba, suka